Okay, salam alaikum. Para discovery ke magana. Kapun para video na na da wata sanarwa kadan. Kwanakin baya nayi magana akan wani abin da zan faɗa yanzu. Akwai mutane wanda suke mun fatan alheri suke turo min text message da tawazo. Amma har yanzu akwai roƙo da nayi a daina yi har yanzu ba a daina ba saboda I felt guilty idan mutum ya hada ni da Allah ina jin wani iri in ban yi abun ba dan Allah da Annabi I don't want it mutane wasu suna wasa da sunan Allah ko kuma sun mai da shi kaman normal something it's not normal Allah ya huce karfin wasa abinda ku kasancewar in kun yi za ku takura wani a rayuwa ku daina yin sa kuma ku hada shi da Allah didda dai na san Allah ya ce kar kai da hada ka da shi a cuce ka wannan maganar da nake so nayi shine zaka ga wani ya tura min message ko audio ta WhatsApp ko text message Allah ya ga Allah ya ji kan iyaye wane ne this prayer yes prayer is good bayan ya gama kuma sai ya ce forest discovery dan Allah dan Annabi so nake ka koya min forest ba ni da kuɗi ko kuma kawai ka taimake ni yanda ka san yanda zaka iya taimaka min game da forest ko kuma ka sani a wani group wanda yake free ko wani abu nan there is nothing free online ka ga mu kowa duk abin da ka sa mai shi free online to ka kuka da shi komai da kuka gani online is for money mutum zai hada ni da Allah da Annabi ne masa abu gentlemen forest trading din nan na koye shi ya 2007 a America na koyi forest din nan 2007 a lokacin in kai combating Nigerian money okay it was 450,000 naira is it yes kudin da muka biya a lokacin muka koya da muka yi combating ya ba mu 450,000 naira peace be the life sai kawai ka zo saboda kafi na sanan Allah sai ka roƙan da Allah sai in koya maka shi free haka ake yi ina business din I do it for business I took it serious for business wani ma ya ce min wai da na charge shi nawa na charge shi in koya mar forest trading 80,000 na charge shi sai kawai turo min dariya wai irin shi irin mockery din nan sai na ce masa ka dauka abun wasa ne ko ya ce a na dauka ba zai wuce 5,000 ba something that deal with millions of dollars millions of naira wai shine wai 5,000 daga nan ku kalaba ma kara ce mashi ba saboda I know he's no a serious person wa'anda suka san muhimmancin wannan business din they spend thousands wasu suna daukan jirgi su zo har Lagos su zo su same ni in koya musu one in one wasu kuma su zauna inda suke in koya musu on video online saboda in ka zo nan din da inda kake ma duka ɗaya ne kawai the only difference shine nan zaka ringa jin muryata in ka zo nan zaka ke gani na amma can in ka tsaya daga nesa ina koya ma muryata kawai zaka ke ji amma duk abin da zan nuna ma da wannan dan tsinken still in ka zo nan shi zan nuna ma so these guys will be begging me for something a ringa haka da Allah ba daɗi dan Allah ba na so in kana da kuɗi ka zo ka biya kuɗi in koya ma forest exactly tsakani na da Allah zan koya maka zan koya ma basic zan koya ma advance ka koya amma a riga haɗa ka da Allah nan ba da ki wallahi I felt guilty in ban yi ba all right kar video din ya tso abinda nake so na nuna shi ne da ku wa'anda ba ku da wannan software din da ma mai ita din duka ɗaya ne but wannan software din har yanzu ina sai da ita amma tana amfani ne kadai a laptop ko computer desktop ba ta yi a waya so still on sale in kana so zaka iya mun magana da wannan number ta WhatsApp zan sai da ma so ko kana da ita ko ba ka da ita wannan abin da zan nuna is for everybody amma mai ita kawai mai wannan software din yana da advantage ne over mara ita dalili shine na riga na ga muku kun ga wannan yellow line moving average din nan gashi
wan kaman ma system din yana hangin wannan yellow din gashi nan ehe ga kuma wannan red din now abinda nake so na nuna shine duk lokacin da kaga candle they are above suna sama su wannan yellow moving average the red dan kuma kaga intersection na blue moving average the black moving average wannan yana ga ma cewar tunda black yayi cross and above shi wannan blue moving average wannan kasuwa yana ga ma cewar za ta yi sama kenan so tun daga nan sai na kyale ta ina son ta mun confirming saboda naga bata yi nesa da shi yellow moving average ba na fi son sai ta haura da ta haura sai na yi buy guda daya wannan na kasa na bar shi ya tafi ya tafi ya ba riba sosai sai ya dawo da ya dawo sai ya zo ya taba wa'annan yellow moving average da red din wannan sai kara ya sama sai ya kare gentleman ya zo ya tafi ya dawo ya yi retesting din wannan point din ne da ya daga shine sai na kara wa'annan mun ga su sai suka ga masu biya now me wannan start din yake fada dan ga wani intersection din ya sake faruwa anan menene wannan software din take nuna tana nuna cewar wannan tafiya za a yi mai yawa zai dade yana wannan moving din so the issue anan kai mara wannan software din abinda za ka yi amfani da shi anan shine sai kai apply in trend line naka ko ka zo nan ka dau trend line tunda ba ku da wannan software din ta rubutu sai ka zo wannan wajen sai ka dau trend line sai ka dora shi a gurin wa'annan line da na saka kai mai waya in ba ka da laptop anan wajejen za ka ga wani abu mai kama da app masu waya za ku gani a center wayar ku za ku ga wani abu mai kama da app ko kuma mai android kai click a center android dinka za ka ga wani sifili ya fito haka this phone is this laptop is misbehaving to me so za ka ga wani abu ya fito za ka ga wani abu mai kama da triangle da wani zero da sifili shi za ka taba idan ka taba zai kai ka wajen da za ka ga wani abu kuma daga nan saman wayar ka ya sa maka wani plus in ka taba shi shi kuma zai kai ka wajen su trend line din zaka ga horizontal zaka ga vertical sai ka dauke shi a gurin sai ka zo ka sashi a wannan gurara so now abinda nake so nuna mana shine idan ka zo kai da baka da wannan software din kawai zaka saka su a wannan point din ka gani kaga wannan so kaga yanzu anan yayi making support point sai ya tashi sai wannan ya breaking da ya breaking wannan sai ya zo nan ya resistance point wannan ma resistance point ne so sai breaking shi wannan candle din sunan sa breaking candlestick sai ya sake tasowa ya zo shi nan ya yi making another resistance point sai na kyale shi ya sauko support point din nan ya dan tsaya ya koma ya dawo sannan sai wannan red candle din sai ya breaking din shi wannan support point din ya dawo nan former support point sai ya sake dawa nan kaga an yi na daya an yi na biyu wannan shine number 2 wannan shine number 3 to a number 3 idan ya tafi mafi yawanci ina na bi hawan shi saboda zai wuya to ya breaking kuma ya sake dawa tunda da ya kara tashi so sai na hau shi sai na yi buy guda uku shine kuka ga ya tafi a yanzu wannan shi ma ya breaking wannan resistance point din to kaga yana cewa kenan wannan kasuwa za a yi tafiya da ita sosai so shi yasa na siya shi yasa na yi buy mun dan sanan so muna ribar dala ya dace ya kai har dala 2900 ina kallon sa so it's going to move very well so shi ne abubuwan da nake so in nuna da safan nan in baka gane ba ka sake bin su one by one ka kalli wa'annan point din ka gan su anan zaka sassaka abin nan naka ka duba number 1 ka duba number 3 har zuwa number 3 so za ka ringa taking advantage na wannan abubuwan kana siya kana siyarwa ubangiji Allah ya bada sa bi salama.